is live. Ake wasu ma nan suke jira. Come on, bro. Bai da Allah kan wanda ya ƙara hawa motar nan. So da mun matuka a samu. Lazan! Lazan! Ruwa! Hey, Lazan! Lazan! Sorry, master. A kanka da mu. Waye barki wannan motar sake ta? Yes. Ani bidiyo nake. Mai fi lafiya. Allah ya dama kun ya daure nan kai da gyara mana gurin. Allah ya kara ma imani. Eh? Ma da mana ya mana nisan wallahi. Kamata ya kawo.